shugaban jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna ta jihar Kaduna, kuma na zo a bisa wakilci na mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna ya Sheikh Muhammad Yusuf Sambo. Na gabatar da uzurinsa kafin shigo ga waziri, kuma na san zai gabatar insha Allah. Allah ya taimaki sarki dangane da abin nan da ake tattaunawa a kai. Daga abin da muka tattauna da shi wanda nake wakilta, da ya ce in ba da shawara. Amma da dai maganar an tattauna ta, ina ganin zan ba da shawarar da ya ce in ba da ita ce wannan matsala ce mai sauki da gasken gaske, kuma wadda take in Allah ya so za a iya duba ta kuma a tattauna ta ba ma sai a gaban mai martaba ba. Yace ba da shawara shi dai Malam Muhammadu Al'awwal Albani ɗaya ne daga cikinmu, kuma wanda muna tare kuma muna da fahimta, kuma ɗaya ne daga cikin masu kira zuwa ga karfafar sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe in muka zauna da shi baya ganin cewa zai gagara mu samu maslaha. Saboda haka yace in gabatar da cewa ko zai yi da yardar mai martaba mu karbi maganar a bisa shi jagorancinsa, zauna da shi Malam Muhammadu Al'awwal a tattauna, in ya so duk matsayar da aka kai to sai a zo a gabatarwa mai martaba cewa ga inda aka kai. To wannan shawarar da muka tattauna kenan, to da haka yanzu ma ina gabatar da ita a matsayin shawara, musamman abin da ya karfafi wannan maganar shi Malam Muhammad Awwal bayanan da ya yi, na fahimci yana cewa abu ne suke yin shi da almajiransa kuma a keɓe. Kila in akwai wani tsoro, tunda ba a waje ba ne ba a sarari ba ne, kusan kamar tsoron ya bushe. Da Allah idan aka zauna aka tattauna za a iya cimma maslaha, abin da yake maslahar a gabatar da shi. To a yanzu ma a wannan matsayi ina gabatar da wannan. Allah ya ce mu kita. Ina son ƙara musu malamai godiya bisa bayan da kai masu gamsarwa, kuma ba mun tare nan don a gaddama ba ne. A shi za ki ba shi Muhammad Awwal ya zaki ko ya zaki wani gaddama, ba shi ake so ba. Addinin musulunci ba ci a nan ba. Kuma Sheikh ma ya mana hadis wani lokaci da aka yi taro a nan, an ce mai sallah masallatai tare da juma'a, amma ranar juma'a mu koma wuri guda mai sallar juma'a a ƙara ƙarfin musulunci. In lokacin sallar idi ya zo mu sake haɗuwa duk mun salatanmu mu sake taruwa a ƙara ƙarfin musulunci. To dole na suna nan, kuma ba shi yiwa mutum ya rufe tukunan shiga shi zai sanar jama'a da halatta ba, kamar yadda kuka faɗi. To a nan ma da ƙasashen hakimai guda 88 ma da masallacin jama'a
kamar guda 1000. To kuma duka in an samu wani matsala muka ce a kira su duka a taruwa na an ma mu ce su mana bayani akan abin da ba a fahimta ba kuma na samun sabani sai malamai su kuma su zama abu daya kamar da race a cikin alƙur'ani kamar to duka wannan abubuwa suna nan kuma bai halarta a ce mutum ɗaya a cikin ƙasanmu shi na so ya gagare jama'a ba saboda shi na da wani ra'ayi daban bani na so ya tabbatar maka wannan ra'ayi na ka ba za mu karɓa ba wannan sallan juma'a da rike garfe ta domin da kai ba ga kuma tsaro zan sa da ai wani ba kanka shi zai wani ba kanka saboda haka abin da ake nan ga halatta da kuma za a yi ba za ka yi kuma kai ta sallan juma'a ba kuma kana batar da mutane Allah ne hukunci in Allah ya yarda ka lura da kyau wanda ke fitar da su abin da ke ba daidai ba ne da tsoron Allah kuma ga malaman su hannu kai tare da su duka ba wanda ya fahimta da yake zama guda haka ba a tambaye ne daga Abuja manyan malaman su manyan shugabannin da su tambaye ne shi wani ne Muhammadu Albani in ce to ya da yake ba mu suka ce a ɓata ka ba mu ce a hulɗa da kai kuma ya taɓa da hanyar da za a ce kar a hulɗa da kai kuma abin da ke so kai nan ba zai yiwu ba ba shi ruwa kusa shi hakimin guda 88 da masallacin fiye da 1000 a ce mutum ɗaya kawai zai zo ɓata ma jama'a kun gani abubuwan da zaman ya kawo na rashin tsoro da abubuwa da su da ba'ala da muka yi ta yi abubuwa suna karbuwa kuma don ba shi muka yi ba mu kula da su to idan aka ce za a kauce mashara ko kuma al'adun da ba daidai ba to kuma yana iya sauka shi kasa mu bi wurin Allah so da wannan ba mun kira don a sarkin gajima ba ne za mu da haka nan magana a ce za a share fili a sallah ba za mu yi da shi ba ce ba za a yi da shi ba ko za a yi wani abu zan ba wani ba kan wannan Allah ya saka da alheri yanzu zo ina da matsala da farko na ji daɗin jin maganganun da aka yi amma ko kaɗan ban yarda da maganganun da waɗannan malamu guda biyu suka fita ba ai da wani zamu gaddama ba ai ba gaddama musulunci yana da cikin aƙidan mu babu gaddama ba gaddama muke abin da nake cewa sallar mu ta juma'a ba mu kira mutane na anguwa mun ce su ni da ɗalibai na ne a cikin makaranta saboda idan na kalle su mutum 300 ɗibe su mutum masallaci akwai matsala ta tsaro saboda haka da in ɗibe su ƴaƴan jama'a mu tafi titi wani abu ya faru to ba mu yi sallah a cikin makarantar mu za ku mu ci gaba da sallah a cikin makaranta insha Allah da gwagwarin yadda lokaci ya hukunta ina iya tambayar ka ne ka bar san haka aka yi haka aka ce na shi na karanta ina zuwa jayayya kuka ce gaba ne jayayya ku bani in magana ma da ɗan zama na ma na kai hakuri kai hakuri ne magana ma na kai hakuri ne ma na shauni abin da nake cewa mu salafiyuna ne ba ƙarƙashin ƙungiyar izala muke ba mu salafiyuna ne ba ƙarƙashin yadda ne da muke ba mu ɗan makaranta ne ɗalibai ne kamar yadda sun zarzaki suke shi'anci aka kyale su a ƙasar zanzo yan tijjaniya suke tijjaniyanci suke yawon maulidi aka kyale su martaba ka kyale mu bi sallar don ba su gani kowa fara ba ta haki ba kamar da ba zai yi ba su jama'a muna zaune lafiya da su
Ibrahim Sarki ya ce ba zai yi ba. Hadisin annabi ya ce. Annabi ya ce ba zai yi ba. Hadisin annabi ya ce. Saboda haka za mu ci gaba da sallah mu insha Allah. A constitution na ƙasa, constitution na wato dangane da abubuwan da muka faɗi mun yi magana ne akan ilimi mun yi magana ne akan ilimi abin da muka faɗi dan suna cikin littattafai bayan ga haka abin da nake so in sanar da fadar mai martaba sarkin zazzau akwai littafi da nake rubutawa da nake gyaranta cikin salati mai sufi 3 yanzu na kammala ta to zan yi sashi yin bayani akan wannan musamman kuma mun muna magana ne da malamai na duniya ba albani ba muna magana ne da malamai wanda suka san addini suka san yadda suke yi kuma suka san menene mashigar fikihu menene mafitar hadisi ba wanda yake karatu ne kawai ba saboda haka ɗan sake da ne dan Allah mutane suna baya yau hawa to a ga yana shi mutane yake sai Allah jama'a kowa ya saurara Allah kowa ya saurara jama'a بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يا جماعة من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah ku zazzauna jama'a ku zazzauna da Allah duk ku zazzauna Allah ku saurara jama'a da Allah kamar yadda jama'a suka sani mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria da Allah abin da nake so bayan na gama jawabi anan da Allah kowa ya kama hanya ya tafi gida sannan da Allah duk wata hayaniya duk wanda ya taba da sunana ba hatta kaddaran za ka yi a hankali ina son ne kowa ya natsu mu ɗauko salsalar bayanin wato abin da yake faruwa makaranta ce wadda da yawancin ku sun santa sunanta Darul Hadith a ƙarƙashin makarantar nan akwai wasu makarantu na sakandare da waɗanda za su biyo bayan na naziri da firamare da na jami'a wannan makaranta ta sakandare da aka fi sani da Albani Science Academy ita ce makarantar da muka fara ɗaukan ɗalibai yau shekara 3 da suka gabata a lokacin da muka tashi sallar juma'a sai mu kwashe su sai mu shiga cikin Nuhu Bamalli Polytechnic a nan masallacin juma'an su karfe 1 ne sai mu sallah idan muka yi sallah sai mu kwaso sai mu dawo ba su ce su 30 ba 40 har sai kai 60 sai matsalar tsaro sai ta faru a ƙasar nan kamar da aka sani
sai muka ga cewa yanzu yaran nan sun kai kusan guda 300 har da wani abu. Sai muke ganin ƙananan yara 'yan shekara 9 zuwa shekara 17 ba daidai bane mu cika titi mai banga-banga mu tafi masallacin Juma'a. Sakamakon haka muka ce za mu rinƙa yin sallar Juma'a a cikin makaranta. Jama'a kun ji dalilinmu na sallar Juma'a. So ashe ba manufar mu kafa masallacin Juma'a ba. Ba manufar mu jawo mutane daga wasu masallatai su dawo masallacin mu ba, hasali ba masallaci bane, a fili ne. Wannan shine mataki na farko jama'a. Mataki na biyu, a irin aƙidar da muke bi da irin manhajin da muke bi, idan muka tashi za mu yi abu dole sai mun duba menene Allah ya ce mai annabi ya ce, sannan menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka ce. Dama muna da masallacin Juma'a a Muciya, wanda muna sallar Juma'a da hantsi karfe 9, karfe 10, 11, 12 wani lokacin karfe 1 ko karfe 3 da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Ba don koyo ba saboda akwai sahihan hadisai cikin Bukhari da Muslim. Akwai ainihin sahihan asarai na sahabbai a cikin ainihin littattafai irin su al-Musannaf na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba. Da tafiya ta tafiya sai ya zama kabar mutane da ke wucewa suna leƙowa wai me ake ne. Ni da kaina sai na ga cewa ba daidai ba ne a tsari mutum yana leƙowa me ake, sai na ce a buɗe ƙofa kowa ma ya zo ga me ake yi. Wannan shi yasa wasu sukan zo su bi sallar, kuma mukan yi sallar da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Wata ran mu yi karfe 9, wata ran mu yi karfe 10, wata ran mu yi 11, wata ran mu yi 12, wata ran mu yi karfe 1 ko karfe 2, duk wannan muna yi. Kuma ba mu taɓa cewa wanda ya salla karfe 2 ba shi da sallah ba. Ba mu taɓa cewa wanda ya salla karfe 1 ba shi da sallah ba. Mu ma in ta kama mukan je mu bi sallah a waɗansu masallatai. Menene ya faru to? Matsala ce guda biyu jama'a, ba zan ɓoye muku ba. Kuma duk wanda ke wurin nan ya ji wannan magana daga bakina, tun daga ku ƴan uwana jama'a farar hula har jami'an tsaro. Matsaloli ne guda biyu. Matsalar farko matsala ce ta siyasa, matsala ta biyu kuma matsala ce ta neman kuɗi da harkar tsaro. Ga fassara. Duk wanda ya san mu ya san cewa tintini muna faɗi ƙarara cewa ba mu riƙe wata mazhaba ƙwaya ɗaya cewa ita muke bi ba. Muna riko da Alƙur'ani da hadisi a bisa fassara ta malaman farko. Da haka in fatawa ta yi daidai da Imam Malik za mu ɗauka, in ta yi daidai da Imam Shafi'i za mu ɗauka, domin dukkan su limamai ne na shari'a da gaskiya. Ran nan sai aka ce sarki ya aiko yana nema na. Sai na ce ya kamata a rubuto takardar a rubuce, domin kofar gidan sarki cike yake da jami'an tsaro. Idan na zo gayyatar da ya zan iya tabbatar da cewa an aiko ana nema na officially. Gashi na da gemu na da dagaggen wando. Na biyu, a faɗa mini a kan menene za mu yi zaman, shi a rubuta a takardar. Shi ne ajiya ɗan Isa shi ne hakimin yankin Tukur ya aiko maga takardar shi da takarda cewa akwai zama yau karfe 11 akan matsalar sallar Juma'a karfe 10, wadda muka yi makon da ya wuce. To amma abin mamaki, jama'a kun sani mu fa tuni muna sallolin mu karfe 9, karfe 10, karfe 11 tuni muna yi. Menene ya kawo maganar yanzu? Sai yanzu aka tada ita, me yasa? Fitina ce suke neman su samar a ƙasar Zazzau. Na ɗaya, saboda dalilansu na siyasa. Dalilan siyasa shine ni Albani yanzu na zama ni ne nake kai ruwa, nake kai gwauro, nake kai mari tsakanin ɓangarori guda biyu na ƙungiyar Izala da aka haɗe, amma ke tija-tija ana so a rabe. Ni kuma ina cewa in Allah so muna da rai ba za a sake rabuwa ba. Saboda haka abin da ya faru, akwai wani ɓangare waɗanda ba sa son haɗin kan, shi ne suke so su goga wa Albani kashin kaji. Amma abin takaicin
sai suka yi amfani da fadan mai martaba, sai suka saka mai martaba cikin rikicin. Wannan abin ya ba mu tausayi. Waɗannan 'yan ɓangaren da ba sa son haɗin kai, shugabanci suke so a cikin tafiyar, kuma Allah bai nufi su ne da shugabanci ba. Mu kuma abin da muke cewa mu kanmu da ba 'yan ƙungiyar Izala ba, mu muna ganin haɗuwar ƙungiyar Izala alheri ne, domin gobe zai kai zuwa ga a haɗe da sauran musulmin. Don haka in aka ce musulmi 10 na faɗa, sai aka ce 2 za su haɗu, to ka fara murna, domin 2 wata ran za su zama 3, 3 za su zama 8, wata ran za su zama 10. Jama'a, wannan kun ji dalilin da yasa aka kawo matsala aka saka mai martaba a ciki. Mai martaba sarkin Zazzau ba shi da adawa ko kaɗan da abin da muke hasali ma bai sani ba. Su suka kawo matsalar, suke so su yi amfani da shi. Don haka a yanzu a fada